Alaikum rahmatullah. A yau bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda za a yi ka samu TRX coin kyauta ƙwara 6,000 ƙwara 600. Don Allah idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ka danna min alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin ko da na ɗaura sabon bidiyo za a gani. Kai tsaye bari mu je akan bidiyon. Zan ajiye muku link na wannan bidiyo a description na bidiyo domin ku shiga kuma ku yi rijista ku samu wannan trunks ɗin tun ba su kulle ba, don yanzu suna ba da shi kyauta ne. Suna ba da wannan coins ɗin kyauta kafin su kulle, kai ma ka samu naka. Ka ga nan coins 6,000, dala 55. Wannan shine application ɗin, za ku iya register. Na san za ku iya register. In za ka withdraw, ga gurin yin withdraw. Ku jira ku yi haƙuri, network ne yake son ba mu matsala. Ga inda za ka sa amount, ga gurin da za ka sa wallet inda za a tura ma kuɗinka, wallo bundle, wallo ruƙu, wallo trust wallet. Ko ina dai inda ake mining TRX za ka sa kuɗinka a can. Za ka sa wannan TRX naka 6,000. Idan kuma kana so ka bar shi kawai za ka iya barin shi kawai ya yi ta mining, ya yi ta mining. Har idan ya yi yawa sai ka fitar. Nan ga wurin transfer, har wurin recharging na bill, ga gurin nan komi da komi. To dai anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Don Allah ku shiga idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ta ka danna min alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa ko da mun ɗaura sabon bidiyo za a gani. Sannan in yau ne na farko ko yau ne ba na farko ba ka danna mana like, don shi ne zai sa mu ƙara jin ƙwarin gwiwa kawo muku sababbi idan sun fito.